Abba, kar ka yadda da maganar da matar nan ta gaya maka Abu. Wannan matar munafuka ce, angon nan ta yi fice wajen kashe aure. Wannan ita sunanta ma kenan mai silar kashe aure, haka ake ce mata. Kai Taufik, wallahi ba zan yadda ba. Da fara da iyawa bari ka ji gaya maka. Wallahi ba za ka illata min ya ba. Sai dai ka sake ta a raba auren nan wallahi. Umma, kada fa ku yarda da maganar da wannan mata take faɗa muku. Wallahi gaskiyan Taufik, wannan mata fada ma halinta ne munafunci a unguwan nan kowa ya sani. Ni Hafsa sakayya da zaki min kenan? Soyayya ta Allah ya sa abincin nan dai yayi daɗi. Ni in yi girki a ce ba daɗi? Mutumin da ya boarding school? Ni lokacin da na yi boarding school, ni duk wani ɗalibi yana gani na tashi ake ga sa mata magi na. Suna na kenan. Yara suna gani na ga suna sa mata magi. To, ciki. Gaji. Hafsa, me haka zaki furzar da abinci? Ah, haba sister na ce. Ashe sistan ka ne, shi yasa daga kamar kuna kama. Ah, da Allah ya haƙuri, ni ba ina kama da ita saboda gaskiya na fita kyau. Ai magana gaskiya ne. Ah, kai na mamaje ne ke. Su suke shirman su. Ni dai a duniya ban taba son wata ƴa mace ba. Sai ke dai yau da Allah ya haɗa mu. Ina mai farin cikin sanar da kai ka samu karɓuwa a cikin zuciyata. Ni kuma tunda kika karɓi soyayya ta, I promise you, insha Allah duk matan duniya ni kallon maza ma nake musu. Gashi, saka min number. Ha? Hafsa shi ke fito ne? ban sani ba. Taufik kace baka da aure? Baka da aure kace? A'a, mayafinta ne kawai nake yayi share-share shine nake mata nasiya. Ke ni zaki tsayawa da miji? Tambayar ki nake kwantai hauka ne? Iska mayaudariya masu ɗaukar hankalin mazajen mutane. Wai me ke faruwa ne? Ka ce min sistan ka ne. Tambayar ki nake, na ce kwantai hauka ne, jakar banza jakar wohi, ke har wani abin sote me ya gani a jikinki? Hafsat me haka? Dalla malama ki da dan kwalin ki me haka? Ba zan maida ba.